Luminar Studios. Gashi an daura yau ake biki na masoya. Gashi an daura yau ake biki na masoya. Usman ne ango miji a gun Masuda. Gwani na sa a farkon zance na, sarkin da ya kake umma har ma babana. Ya rabbi ka taimakan a dukkan lamarina, yau gani da baituka na ango da amarya. Rana ta bikin ku gashi yau dai ta nuna, Allah ya yarda mun ga safe zuwa rana, kuma inda rabo a wata rana mu je suna. Allah ku ya sa zaman ya dore da zaman lafiya. So ya haɗa tafiyar ku yau ga ku a hanya, Masuda ke da Usman kun yi musaya. Ya zam sarki gare kike kun masarauniya, fadar ku cikin gidan ku ango da amarya. Kula ku gane aure bauta ne, ku rike haƙuri ku taushe kunne kun gane, sirrin junan ku yan uwa kadda ku tone, kar ku yi tafiya da wanda baya bisa hanya. Kauna ta gaske ba ta wuce aure, to kun same ta tun da dai ga ku a tare. A gidan auren ku kun shige kun rufe kyaure, kun je gaba makiyan ku kun bar su a baya. Mai duko tamburan ku ke bishe wani ne, ko da ma ban faɗa ba kun san wane ne. Sannan amuwa kake bisho ne karami ne, mai burin wataran ya je tare da manya. Zanu saya na ce da ku sai wata rana, na gaida abokanan ku don sun mini rana, kuma na yau gaisuwa ga duka masoya na, fatan kairi gare ku ango da amarya. Ake biki na masoya, Usman ne ango miji a gun Masuda. Gashi an daura yau ake biki na masoya, Usman ne ango miji a gun Masuda.